Lokacin ne Hajiya Saude ta shigo ɗakin ta tarar da abin da yake faruwa. Cikin mamaki Hajiya Saude ta kalli Ibrahim ta fara murtsuka idanu tana faɗin, Ibrahim me zan gani haka, idanuna ne ko kuma mafarki nake yi? Ibrahim ya sake ɗora hannu a ka ya ci gaba da rusa kuka yana faɗin, Umma ba mafarki kike yi ba, ki buɗe idanki da kyau ki kalle su. Wai yau su Khadija ne da Maryam suke shaye-shaye. Ibrahim ya ci gaba da cewa shukar da na daɗe ina yi mata ban ruwa da duk abin da take bukata, yau ta mata murus ba tare da na amfani ta ba. Hajiya Saude ta riƙe kanta ta yi taga-taga kamar za ta faɗi. Can zuwa wani lokaci sai jiri ya ɗauki Hajiya Saude inda ta faɗi gefe ɗaya guda rim. Daga nan da sai Ibrahim ya tashi yana ƙwalla kururuwa yana ta ƙwala kiran sunanta yana faɗin umma, umma, umma. Ci gaba Ibrahim ya yi da faɗin shikenan ta faru ta ƙare, don Allah umma ki tashi kar ki mutu. Ibrahim yana faɗin haka yana jijjiga ta, Maryam da Khadija koko a jikinsu sai shaye-shayensu kawai suke ta yi. Ko kaɗan ba su ma san abin da yake faruwa ba. Daga nan ne sai Ibrahim ya fara lalaba aljihunsa domin ya ɗauko mukullin motarsa. Bayan Ibrahim ya samu ganin mukullin inda ya cicciɓa Hajiya Saude ya yi hanyar fita daga gidan da ita. Kai tsaye Ibrahim asibiti ya nufa da Hajiya Saude, yana zuwa ya kai ta likitoci suka rufar mata. Kowa yana ta nasa ƙoƙarin yana nuna ƙwarewarsa a kanta. Kasancewar sun san kowane ne Ibrahim, domin wannan shine asibitin da suke zuwa wanda suke da fayil a cikin asibitin. Nan da nan suka yi iya bakin ƙoƙarinsu, bayan wani lokaci Hajiya Saude ta farfaɗo. Amma duk da haka ba su bari ta koma gida ba, sai suka yi admitin ɗinsu sakamakon jikinta bai gama warkewa ba. Kashe gari da safe Hajiya Saude tana kwance a asibiti a kan gadon marasa lafiya. Annan ta ɗauke da ledar ƙarin ruwa. Hajiya Binta ce a gefenta tana ta kallonta cikin tausayawa. Hajiya Binta ta ci gaba da cewa, "Ani ban san haka abin ya ɓaci ba, sai yau da Ibrahim ya zo gidana da safe ke faɗa min." Daga nan ne sai Hajiya Saude ta amsa mata da ƙyar, murya ta ƙasa-ƙasa tana faɗin, Hajiya Binta babu abin da zan ɓoye miki domin abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Maryam da Khadija dai gurɓatacciyar rayuwa da muke ji a rediyo ta shaye-shaye ita suka ɗauko suke yi. Nan da nan Hajiya Binta ta dakatar da ita da hannu tana cewa dakata Hajiya bana buƙatar mu sake tayar da wani bakin cikin. Domin yau da safe da Ibrahim ya je gidana duk ya faɗa min abin da yake faruwa. A daidai wannan lokacin da suke magana ne wani likita ya shigo ɗakin sanye da kayan likitoci wuyan sarate da abin auna marasa lafiya. Tsayawa ya daidai gaban gadon Hajiya Saude inda ya ci gaba da cewa Hajiya yaya jikin da sauƙi? Hajiya Saude ta amsa masa da ƙyar tana yatsuna fuska inda ta ci gaba da ce masa, da sauƙi likita, na ji ƙwarin jikina ƙwarai da gaske ba kamar jiya ba. Daga nan ne sai likitan ya amsa mata da cewa, to alhamdulillahi, shi yasa dama muka sa miki drip ɗin domin ki samu ƙwarin jikinki. A daidai wannan lokacin da suke tsaye, Ibrahim ya shigo cikin asibitin hannunsa ɗauke da leda. Salamu alaikum, dukansu suka amsa da wa alaikas salam Ibrahim. Ibrahim ya miƙa wa likita hannu suka gaisa, sannan ya juya ya kalli Hajiya Saude yana faɗin, Umma ya jikin, da sauƙi ko?